alkawari yau ya cika kunya aure. Maryamu walida amarya Yusuf Alhaji ja ango. Kauna ta rayu kashe alkawari yau ya cika kunya aure. Maryamu walida amarya Yusuf Alhaji ja ango. Sarki mai kyauta na sanya a farkon baiti na. Shi yayi ne yayin uwa da uba har dangi na. Shi ya nufa ango amarya su kai auren ka guda. Ya buga sadakin su ya cika burin su. Sai dai madalla kaga kun dace sosai tamkar Laila dan Majaluni. Kauna ta rayu kashe alkawari yau ya cika kunya aure. Maryamu walida amarya Yusuf Alhaji da dandali na salati kai da dawa gurin manzon gaske. Dan da Abdu dan sa Allah yake mini nan take. Ali da Sabu ba da manta sun zalai wake. Sai Yusuf angon nan shi da Maryam amarya. Sun alƙawari kuma sun cika aure sun nabawa. A tare da kuke yi kullum gashi Allah ya karbe ta. Kauna ta rayu kashe alkawari yau ya cika kunya aure. Maryamu walida amarya Yusuf Alhaji walida amarya garki dauke gidan aure wasa. Walin mamanki na santa da akwai halin kwasa. Ya zaki inda yake na bidar siyar ruhinsa. Ki sani aljannar ki daga baban angonki. Yau ga ki ɗakin ki alajiji angonki shugaba shi kamar jariri. Kauna ta rayu kashe alkawari yau ya cika kunya aure. Maryamu walida amarya Yusuf Alhaji alajiji ango ga walida ka danka amanar ta. Ka zamo halin ka ni za na so ka bata da gangata. Ka zamo ta maka Romeo da Juliet a bukata ta. Saka da zanna ta kada tauye hakinta. Kowa na shaidar ka dangi da abokan ka sai ka damke da biyar ka. Yusuf ango kana da kirki. Kauna ta rayu kashe alkawari yau ya cika kunya aure. Maryamu walida amarya Yusuf Alhaji Maryama amarya yana sani ce yar dangi babba. Na ta shaida ta bata faɗa da kowa ko gaba. Haka Yusuf ango ya ce ba za ya bar kiki ko ba. Ya faɗa kin kai bakura kin hali ko kin sura. Masu nuna adawa nan sun kaga kunan suka kyale ku. Soyayya ta kai ku ga aure. Kauna ta rayu kashe alkawari yau ya cika kunya aure. Maryamu walida amarya Yusuf Alhaji Alhaji